To ga da mun zango nan muna maka barka da zuwa. Ina Hausa. Yawwa san da zuwa. Yawwa. Ka shiga gida. Yawwa. Gashi sun dawo gida. Gashi da wannan dukan su. Kowa an dawo gida yanzu. Alhamdulillah. 2020. Insha Allah. Ka kumanta. To. Matan aure. Maza. ƴan mata. Kowa da kowa a Najeriya. Matasa. Gami matasa. To. Yaya.